إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما وآتني الحكمة وفصل الخطاب. وصلى الله وسلم على النبي المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين المجاهدين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أمام الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin babul kiran fil hajj, babi da yake magana akan aikin haji irani, shine a haɗa aikin haji da umra. Mun yi bayanan su daki-daki kamar yadda ya zo cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta babi na abin hadisi na ɗaya, na biyu, na uku. Yanzu za mu tashi. Wa haddasani mali aba haddasani an mali annahu sami a ba'da ahli ilmi ya kulo. Haka ne? Nan za mu tashi insha Allah. Hadisin yana cewa annahu sami a ba'da ahli ilmi, Imam Malik ya ji wasu daga cikin malamai da Allah ya ba su ilimi. Alladhina utul ilm man ahalla bi umratin, duk wanda ya kunuta niyyar yin umra da ya zo sai ya shiga cikin tufafin ihrami kuma ya yi talbiya bi umratin, umra kawai zai yi umra ya gama, ya ji daɗinsa ya more kamar du'an, sannan kuma sai ya koma ya sake yin aikin haji, ya ɗauki niyya idan an shiga cikin watan Zulhijja. To yayi wannan, yayi talbiya, ya ɗauki harami da niyya bi umratin, ya yi umra kacal. Kuma bada lahu an yi hila bil hajji ba'a, sai daga ba kuma sai ga me zai hana kawai ya yi tazarci ya kulla wannan abin da aikin hajji, ya haɗa umran tare da aikin hajji. To fa zalika lahu, yana da wannan dama, zai iya yi, zai iya yi. Kuma yanzu kun ga al'azan Najeriya mafiya yawa tamattu ya ake, da aka tashi aka ja ka sauka a Madina, idan aka zo Dhul-Hulaifa sai a ɗauko harami, sai a taho Makka, sai a yi umra. Idan aka yi umra, to dama za a yi tawafi, a yi sa'ayi bainar Safa wal Marwa. Idan an idar, to wanda yake so abin sai kuma a yi aski a ɗan rage kaɗan daga cikinsu ma, saboda bayan aikin haji za ka sake yin aski, to sai a rage. To shi kenan sai a fita daga cikin tufafin harami, sannan kuma duk abin da ya haramta ga wanda yake cikin harami ya halatta gare shi, komai zai. To misali sai wani ɗan Najeriya ya ga, ga yadda tsari ake yi, sai shi ya ga cewa bayan an zo ya riga ɗauko harami ba daga Miƙati zai taho ko daga Madina ko daga Juffa, sai ya ga kuma shi zai iya yin tazarce ya haɗa da aikin haji. Sai malamai suka ce falahu zali, yana da dama ya yi haka. Ina fata akwai, musamman ma mu ɗan Najeriya, wurin maza daban, wurin mata daban, ba a haɗa. Amma kuka je sauran ɗan ƙasashe, za ku ga ta ɗakunan ma da ake kwana mace da namiji, kowa da matar shi, su ba ruwansu a masaukansu. An zo an fita daga sun yi umra,
ku sai su zauna mata da miji ba matsala. Iyakaci idan in sun dauki kiran ne to kare da kusance shine kawai matsala. To amma mun aka bari ai haka to wani ma zai iya irin auren visa din. Daga nan kuma sai ya zarce Allah ya she Allah ya sauya. To duk wanda ya ga bayan yayi ya dauki niyyar umra kafin ya gama umra kafin yayi umra din sai ga bari ya hada da aikin haji falahu zalik yana da dama ya haka amma fa malam ya tuf bil bait matakar bai je yayi tawafi in yayi tawafi to niyyar da ya kulla kai umra sannan in ya gama yayi tamattu'i ya dawo kuma ya dauki aikin haji ba damuwa Allah ya bashi wannan dama shine sai suka ce malam ya tuf bil bait matakan bai tawafi ba ومن الصفا والمروة كما بيسا أي تكان الصفا والمروة دان هكا أم تنزي كيران توافي زي إيهين توافي نقودو شغو كمكا وانا سوكي توافي نقودو أما بذي إيسا أيبا نقمرا داما سيزا يقمرا أكي إيسا أي توذي sai bari har sai ya tafi aikin haji har sai ya biyo tawaful ifada in yazo yayi tawaful ifada to sai ya sa'ayi bayna safa wal marwa to anan zai yi sa'ayi din shi kuma sa'ayi kamar yanda ake yi shi ma guda bakwai idan ka tashi daga safa ka je marwa ka yi daya in ka taso daga marwa ka dawo safa ka yi biyu ba kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa ba Ibn Hazm shi ya tafi akan cewa babu maganar a in ka tashi daga Safa ka je Marwa kai rai idan ka dawo Safa to kai ɗaya ke kaga shi nashi za a yi suno kenan sha hudu sai malamai suka ce lokacin da ya bada wannan fatuwar bai zo aikin haji da ya zo da ya ɗanɗano kukas saboda wahalan kawo za ka ga abin kaman da sauki amma yana da wahala musamman kuma ma yanzu an sauƙaƙa tana tafiya ta nan kamar yadda mota take ana dawowa ta nan wasu suna yi a hawa na biyu wasu a hawa na uku to kun ga duka da sauki ko an sauƙaƙa to ba za ka yi wannan sa'ayi ba tsakanin Safa wal Marwa ba za ka yi tawafi ba in kana ka haɗa aikin haji da umra in ka raba kuma to sai ka yi tawafinka ka yi sa'ayi ka yi sallah ka sha ruwan zamzam shikenan ka yi umra ta cika sai ka je ka aske wani abu na gashin kai ina fata an fahimta a nan ma za ka iya yanke faratu za ka iya yanke kumba duk wani gashi a jikinka ba laifi ka kashe ka cire in kwarkwata ta zo ma ka mutsike ta duk ba da saboda ka fita daga cikin alhara an fahimta to suka ce wa kad sana a zalika Ibnu Umar Abdullahi ɗan Umar ya yi haka ya ɗauki niyyar yin haji na tamattu'i daga baya sai ya haɗa tamattu'in da aikin haji ya haɗa umra da aikin haji to Abdullahi ibn Umar ya yi haka wa kad sana zalika Ibn Umar kina kala in sujidtu alal bait idan an tare ni ban samu na yi tawafi ba sana'na kama sana'na ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da za mu yi ayyukan ibadanmu na aikin haji kamar yadda muka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun maltafata ila ashabi kun da wannan yana nuna mana ba yadda za ka yi ka yi addinin musulunci babu hadisi duk wanda yake gurnani yake iyo yake ƙaraji cewa
abinda suka sani a Qur'ani da shi kawai za su yi aiki. Ya zai yi aikin haji? Babu yadda zai yi aikin haji. Wacce rana ma zai tafi Mina? A ina sunan Mina yake a Qur'ani? A ina yake? Waye ce je jefi shaitan a Qur'ani? Akwai? Waye ce sai rana ta takwas za a tafi Mina? Waye ce sai rana ta tara za a hau Arab? Waye ce a yi jifa? Inga duka wannan ba za a samu ba. A ina za a samu? Hadisan manzon Allah. To, annabi ya yi aikin haji? To, ashe kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To, ya annabi ya yi aikin haji? To, dole ne mu kwaikwaya tunda wasu sun koya a wajen shi. To, lallai kuwa akwai waɗanda suka koya daga wajen waɗanda suka koya daga manzon Allah. To, haka abin yake gangarowa har wajen mu. Har ya zo kan Ata Abuna Abiri ba, farfesan aikin haji. Tunda shi kamar yadda karatunmu baya muka yi bayani a kan shi, ya yi aikin haji so 70. Umra kuma gagara kirge. Don haka almajirinsa ne yake yi wa Abu Hanifa gyara a manasikul hajj. Saboda a Ka'aba kawai shekararsa 20 bai fita ba a Masjidul Haram. Kinga wanda suke neman lahira da gaske kenan ko? Ko ba haka ba? Mu yanzu ko sauri ma za ka yi za a ce za ka yi riga malam masallaci. Allah ya sauri. Bayan ya faɗa ya ce in an hana shi zuwa Ka'aba to zai yi kamar yadda ya tare da manzon Allah. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira sumal tafata ila ashabi, sannan kuma sai juyo ya kalli abokan tafiyarsa almajiransa fa qala sai ya ce ma amruhuma illa wahidun, da haɗa aikin hajji a yi kira da yin aikin umra daban a dawo a yi aikin haji daga baya duk al'amarin ɗaya ne. Ushhidukum, to yanzu ina kafa muku shaida, ina yin shaida da ku anni aujabtul hajja ma'al umra, na ɗauki niyyar aikin haji tare da umra. Kun ga da can ya ɗauko maganar umra ta yi kawai ko? Ya ce idan an hana shi sai an hana shi mene zuwa wajen Ka'aba, to zai haɗa tare da mene da aikin haji da umra. To daga baya sai ya zo ya ce to ina shaida muku cewa yanzu na ɗauki niyyar aikin haji tare da umra. Kala Malik, sai Malik ya ce waqad a halla ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sabon manzon Allah sun ɗauki niyya ama hajjatul wada a shekarar da ma'aiki ya yi hajjin ban kwana bil umrati, na yin umra kaɗai kafin su zo su ɗauki niyyar aikin haji. Thumma qala lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da su wa man kana ma'ahu hadiyun, duk wanda yake da hadaya daban fidiya daban. Fidiya shi ita ce dabbar da za ka yanka in ka yi laifi, in ka kashe ƙwarƙwata ko ka sa haƙorinka ka cinge farcen. Abin fa ba na wasa ba ne. Ko kuma ka ga wata dabba ka mutsike, ko kuma da sunan farauta da sauran abubuwa, to duk wanda laifi ya hau kansa idan zai yanka dabba sunan wannan fidiya. Fa fidiyatun min sadaqatin aw siyamin aw nusuk. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk.
to shine wannan to to Imam Malik yace sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sun yi sun daura niyya ne a hajjin bankwana da umra sai ma'aiki yace da su duk wanda yake da hadaya to falyuhulil bil hajj wal umra to ya kulla niyyarsa na yin aikin haji da umra thumma la yahil sannan koda ya gama yin umra to ba zai shiga hillun ba ma'ana ba zai cire kayan harami ba ba zai kusanci iyali ba duk wannan hukuncen ba zai cire gashi a jikin shi ba ba zai komai ba hatta yuhilla minhuma jami'a har sai ya samu halacci daga aikin haji da umra gaba daya shine bambanci babu dan haka shi tamattu ya fi sauki akwai wa'anda suke daukan aikin haji tun daga watan Shawwal sai su hada shi da umra sai kuga sun tawo sai su dade suna cikin wannan yanayi amma munan muna yin da sauki mun samu sauki kwarai da gaske kuma wannan saukin yana ba mu dama saukin yana ba da dama a huta a ji dadin ibada kafin aikin haji ya zo kuma a sake ci gaba babu katkin talbiya babu zai magana akan yaushe za a daina yin talbiya labbaika allahumma labbai a yaushe za a yanki haddasani yahya ammalik an muhammad bin abi bakr ne thaqaf annahu sa'ala anas ibn malik ya tambayi anas bin malik wa huma a lokacin da duk su biyun gadiya ne min mina suna masu sammako daga mina ila arafa zuwa filin arafa takwas ga wata za a bar maka a tafi zuwa mina in an je mina to daga nan kuma za a kwana washegari sai a wuce arafa filin arafa sai tambaye anas kaifa kuntum tasna'una fi hadha al-yawm me kuke karantawa me kuke yi a wannan yinin da kuke tafiya zuwa ga arasatil arafa kamar yana nufin wacce addu'a kuke yi ko me kuke karantawa ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah kuma dole a tambaya mai annabi yayi ko don ko mutum yace ba zai saurari mai annabi yayi ba to dole ne ya koyi da wani kato ko dai ya bi kala rasulullah ko kuma wani kala dan kareran kato Allah ya sa dole ne kun ga sai aka tambaye shi ya kuke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala sai ya ce kana yuhillul muhillu minna wani mai yin talbiya a cikin mu yakan yi talbiyas fala yunkaru alaihi ba mai misanta masa ba wanda zai misanta ya ce dan me kake yin talbiya wa yukabbiru almukabbiru fala yunkaru alaihi mai kabbara ma ya kabbara ba mai tsangwama shi dan kan aka kama hanya wasu za ka ji suna Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah azwa karshe wasu kuma suna labbaik allahumma labbaik za a yi ta yi to duk wanda mutum ya yi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba mai cewa a'a bari kaza za ka yi ba tsangwama tunda za a koya daga ma'aiki musamman ma a karatuttukanmu na baya mutum zai zo gaban ma'aiki sai ya fara yin wani abu to da annabi ya yi shiru an ba shi go ahead kenan sai ya ci gaba da yi wa tasani an malik an ja'far bin muhammad an abi anna ali ibn abi talib imam ali radiyallahu anhu kana yulabbi bil hajj
talbiyar da yake yi yana yi ne da yin aikin haji idza zagat ash-shams, wato in yaje aikin haji yana yin talbiya idza zagat ash-shams, idan rana ta fadi ko kuma ta karkace daga tsakiya min yawmi arafa har zuwa ranar arfa kada a talbiya, ma'ana zai yi ta yin talbiya har sai in rana ta karkace daga tsakiyar sama ko ta fadi ranar arafa sai ya yanke talbiya. Shi wa kenan Allahun Ali. Kala Yahaya kala Malik wa zalika al'amru allazi lam yazal alayhi ahlul ilmi bi baladina, wannan fatawar ita ce malamanmu na ilimi na garinmu, ma'ana Madina kenan, suka shuɗe a kanta ba su gushe ba a kanta, suna kai wannan fatawar ita ce malamanmu na ilimi a Madina suke sanar da mu suka koyar da mu. Wata kunga tawalu'u kenan ko? Kuma kowane malami akwai inda ya doso ya ɗan sunansa ilimi, to dole ya jingina wannan abun gare su. Wa haddasani an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha, nan duka gidan Abubakar as-Siddiq. Abdurrahman ibn al-Qasim mun yi bayani shi kanshi Qasim din mun yi bayani an abihi Muhammad kenan, shine wanda sayyidina Abubakar ya rasu ya barshi yana yawo shekarar 2 ya rasu. Imam Ali ya auri matar Abubakar uwar Muhammad kuna Abubakar, ya aure ta domin ya dauki nauyin tarbiyyar ƴaƴan Abubakar. To an samu daga baban shi, an samu daga Aisha zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annaha kana tatruku talbiyata, ta kasance takan bar yin talbiya idza raja ila al-mawqif, idan har ta isa matsaya ta Arafa, idan ta je Arafa to sai ta yanke talbiya kamar yadda Imam Ali yake yi. Ina fata an fahimta. Haddasani an Malik an Nafi anna Abdullah ibn Umar kana yaqra'u talbiyata fil hajj, shi ma yana yanke yin talbiya labbaik allahumma labbaik a aikin haji idan taha ila al-haram, idan ya dauko niyyarsa ya shigo talbiya lokacin da ya shiga masallaci mai alfarma masjidul haram, to sai ya ajiye talbiya hatta ya tufa bil bayti, har sai ya yi tawafi guda bakwai, zai tawafi guda bakwai, idan yayi wa baina safa wal marwa, kuma sai yayi sa'ayi tsakanin safa da marwa, summa yulabbi, sannan sai ya ci gaba kuma da yin talbiya hatta yadduwa min mina ila arab, zai ci gaba da yin talbiya ba zai yanke ba har sai yayi sammako daga mina zuwa arafa. Fa idza gada, in ya wayi gari taraka talbiya to sai ya bar talbiya. Wa kana yatruku talbiyata fil umrati idza dakhala al haram, idan umra ne kuma Abdullahi dan Umar zai yi, to da ya shiga harami sai ya yanke talbiya kwata kwata ya gama kenan. Wa dasani an Malik an ibn Shihab, ibn Shihab kamar yadda muka faɗi shine al imamu Zuhri, shi ne wanda ya ji ƙwaƙwalwarsa tana caji ya ce to ai gara ya fara da haddar Ƙur'ani, daga buɗe Ƙur'aninsa ya ce bari ya buɗe ya yi hadda a cikin kwana 8 ya haddace Ƙur'ani, kwana 8 daga nan kuma aka ci gaba da neman ilimi. Bayan shekaru sun cin masa ya tsufa,
yace ma nasitu shay'an sami'tuhu qat, ban taba manta wata magana da ta shiga kwakwalwa ta. To wannan babban malami ne ko al-Imam Az-Zuhri, amma a cikin wada malami duk inda za ku ji babu maganar Az-Zuhri na fata an fahimta, sai dai a ce ne Ibn Shihab. To Ibn Shihab annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa kana Abdullah ibn Umar, Abdullah dan Umar ya kasance la yulabbi, baya yin talbiya, baya karanta labbaik Allahumma labbaik, wa huwa yaqufu bil bayt, alhalin yana yin tawafi da ɗakin Ka'aba, in yana tawafi baya yin talbiya. Shi wanda yake tawafi fi wus'in, yana cikin yalwa ya karanta addu'o'in da ya ga dama. Ina fata an fahimta, kana yi kai ta yin addu'o'in da kake so. Akwai tawafi na umra wanda in ka taho shi ne ba za ka yi ba, sai in ka haɗa shi da aikin hajji. Idan kuma ka zo kai ka gama kai sa'ayi bainar Safa wal Marwa, ka gama tawafi kenan, to babu maganar kuma sake yin wani sa'ayi. Shi sa'ayi bainar Safa wal Marwa za ka yi ne a lokacin da kake yin umra. Idan ka kammala umrarka ka cire harami, to babu maganar a sake yin sa'ayi kuma. Ina fata an fahimta, domin umra ba a yin umra guda biyu a wata ɗaya, ba a yin umra biyu a wata ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma shi tawafi kullum za ka je ka, kullum kake so ka yi ta yi, ka riga ka cire tufafin ihram, to za ka yi ta tawafin iya yadda kake so. Ana son baki su yawaita yin tawafi, da haka idan Maka ta cika, to ana so mutanen Maka kuma su janye, su ba wa baki dama su ta abubuwa a harami. Ina fata an fahimta, saboda su baki ne, babu Ka'aba a garinsu, to ana so a yawaita tawafi. Na'am. To shi ne aka ce وحدثني عن مالك عن ابن شهاب انه كان يقول كان عبد الله بن عمر لا يلبي وهو يطوف بالبيت بايعين تلبية متكر ينايين طوافي اذا ينا كيوي تاكين الله بايعي شي كما تاكين الله ذاك سنة كعباني اهبنن كندام نحو سيكريك كيوي يا وحب. Ita Ka'aba tana hagu, idan ka je a jikin masallaci akwai inda za ka ga wata koriyar fitila, koriya, to nan daga nan ne za ka fara yin, an sa ma alama da nan ne za ka fara yin tawafi, kuma za ka yi tawafi sau bakwai. Akwai wani likita wanda shi wani abu ne na ban mamaki ya sa shi ya musulmi, ya karanta tawafi da musulmai suke, sai suka zo binciken da suke yi da ya shafi cikin mace da ƙwai da maniyi da suke haɗuwa su shiga mahaifa, sai Allah ya nuna musu wani abu na al'ajab. Sai suka lura cewa ga mata nan da yawa bila adadi, bayan maniyin namiji da ƙwai na mace sun haɗu za su je su shiga mahaifa. Sai suka ga in suka zo mahaifar sai sun kewaya ta su ba, kamar yadda alhazai suke tawafi a Ka'aba su ba, sai sun kewaya sun gani ba ɗaya ba ba biyu ba kowace mace bace, hakan ke faruwa. Amma tun ba sa lura, Allah ya kai idansu,
har kuma suka ga su bakwai suke yi sannan sai maniyin Allah ya bashi dama da kwan na mace ya shiga cikin mahaifa to kun ga wannan addinin mu addini ne na fitra shari'ar mu kuma shari'atun kauniyatun shari'a ce da take tafiya da ɗabi'ar duniya gaba ɗayan amma na ga wasu 'yan Najeriya su kuma suna tawafi anti-clockwise su duk jama'a suna yi ta nan su kuma suna yi ta nan ana ke ba haka ake yi ko? To su kuma haka suke yi in ka zo tun ban gane ba tawafin ana yi anti-clockwise su kuma suna yi clockwise to su sai su biyo ta nan amma mutum da haka muka saba yi su ne suke yin anti-clockwise mu a wajenmu to in kana tafiya sai ka gansu suna yiwa sai ka ɗauka za su fita ne sun gama ɗawa sai ka je can ka idonsu ka sake dawowa ka ga suna ta yi musamman lokacin zaɓe ya yi babu kwama calar da ba za ka je ka gani ba wallahi da su haka suke abin ya ta baka mamaki kayi a lokacin ma ba ma za su saurare ka ba sai ka haƙura kawai ka yi abin da ka ga dama Allah ya sa وحدثني عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة أم المؤمنين عن سامو حديثي لدى عائشة والمؤمنين كانت تنزل من عرفة بنمرة كاكا سنتي إذا تجي عرفة تتنا سوكاني أنمرة نمرة كما أقيم سلات مسجد النمرة أما شفا شوى النمرة سلاتو rabin shi baya cikin filin Arafa sai a kiyaye in mutum ya matsa zai je wajen wannan masallaci to in ya je ya lura rabin masallacin baya cikin filin Arafa in kuma mutum ya je zauna a wajen to gaskiya in ya shiga inda ba Arafa a ciki ba filin Arafa ba ne to shi kenan ya rasa arfashi to ta nan ne na ga hikimar hukumar al'azan Najeriya shi masallacin na ta can nan kuma aka kusan kure ƙarshen amma kure filin Arafa ɗin sannan aka ake jibge al'azan Najeriya a waje sai a jibge su saboda ne duk yawon da za ka yi dai ka je ka yi ta yi kana dai cikin filin kaga haka ya fi ko kuma yanzu ana yi a rufe a kulle ta wajen kayi ka fita nemi kulli ya ta ba dama ka fita sai ka shiga aljanna ai ta zagin su malam ina wannan kuma duk abin da za ka yi akwai a wajen amma mutane Allah ya sauya to za a rufe wajen to masjidin namira Aisha tana zuwa ta sauka a wajen summa tahawwalat ila al-arab sai ta koma ɗaya gefen na arab qalat ta ce wa kanat Aisha ita mahaifiyar Alqama ta ce Aisha ta kasance tuhillu tana yin talbiya ma kanat fi manziliha matuƙar tana gidanta masaukinta waman kana ma'aha haka nan duk wanda yake tare da ita suka sauka su ma suna yin talbiya fa iza rakiba bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zamanin sayyidina Usman in zai tafi aikin haji sai ya sa ebo matan ma'aiki gaba ɗayansu sai ya sa raƙumarsu a gaba dakaru suna gabansu dakaru a baya sannan shi kuma yana biye da su to wannan ne ma da ake yi aka ce an yadda mace ta fita a cikin jama'a in aka samu jama'a mutanen kirki ba muharramanta ba to babu damuwa sun zama muharram kamar su ne muharraman kenan
ba sai ta samu muharrami ba. Ina fata fahimta wannan fatawa kuma malaman Najeriya suka auku. To amma baɗalar da ake a Saudiya ƙasa mai tsarki daga wasu ƙasashen yasa suka ce duk wanda zai tafi to sai dai tare da muharraminsa. In ba muharrami ba su yarda ba. Duk wacce za ta tafi ba ta da muharrami ba za ta shiga ba. In kun tuna shekaru biyar baya an samu wannan rigimar ko aka yi ta taƙaddama. To abin kuma ya zo ya sanyi. Najeriya kawai aka kyale duk duniya a wannan shekara. To kun ga Sayyidina Usman sai yana tura su. To iza rakibat idan ta hau abin hawa fatawajjahat ila al-mawqif ta fuskanci wajen matsaya ta Arafa tarakatil ihlala to sai ta bar yin talbiya. Qalat ita dai Ummu Alqama ta ce wa kanat Aishatu ta'tamiru ba'da al-hajj da can Aisha ta kasance tana yin umra bayan aikin haji fi zilhijja a cikin watan zilhijja a cikin shi take yin umra summa tarakat zalika sai ta daina fa kanat takhruju qabla hilal al-muharram ta kasance tana fita daga Madina daga Makka kafin ganin jinjirin wata ko kama jinjirin watan Muharram hatta ta'ti al-juffa har sai ta zo juffa. Juffa ita shine miƙatin da ma'aiki ya sanya mana mu da muke tahowa daga Afirka su Morocco da shauransu za mu biyo ta juffa. Amma kamar yadda bayani ya gabata a baya mun yi bayani mai tsayi ko ruwa ya shanye wajen amma malaman Saudiya sun auna sun fitar da waje rabi wanda can ake komawa a shiga harami shine miƙati sannan a kama hanya zuwa Makka wanda tsakanin su kilomita 180 ne daga Zulhulaifan Madina kuma zuwa Makka kilomita 450 haka ne ko domin yi wannan a baya. To da can ta kasance tana cikin garin Makka da zarar watan ta gama aikin haji sai kuma ta yi shiri sai ta yi umra. Kamar al'azammu na Najeriya wasu suna shigowa ko ba na Najeriya ba da mutum ya shigo ya zama na ran da ya shigo ranar tarwiya ne ranar ake wucewa Mina to ba shi da maganar kuma yin umra sai aikin hajjin shi ya gama sai kuma sai ya dawo daga baya sai ya yi umra. Ina fata an fahimta. To ita ma da tana yin haka to daga baya sai ta daina sai ta fita ta dawo rabit sai ta amin ta dawo juffa wato kima biha ta zauna a juffa hatta tara hilala har sai ta ga jinjirin wata na sabuwar shekara tana gani fa iza ra'atil hilal da ta ga wannan watan a halal bi umratin to sai ta dauki niyya ta shiga harami ta fara talbiya na umra. Amma annabi ne ya koya mata haka sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka yi aikin haji kawai ta yi sai ta lokacin da aka shigo ita kuma tana al'ada. To an zo an gama aikin haji kuma za ta bar Makka za ta fi Madina amma kuma ba bata yi tawafi ba sai ta ce wa ma'aiki illa annani ajidu fi nafsi annani lam aqif bil bayt sai dai ina jin ƙaiƙayi a raina cewa ban yi tawafi ba. To da ta yi wannan magana sai annabi ya sa ɗan uwanta Abdulrahman ya ce ɗauke ta ya kai ta can tan'im ya kai ta tan'im ta je ta yi ta fita daga garin Makka to sai ta ɗauko wanda yake ya shiga garin Makka
ya zauna a garin maka kwanaki ko ba sai ya in ya tashi kawai sai hawo ya harami ya shiga yayi aikin haji shi bayan ya yi umra amma bayan aikin haji kuma yace yana so ya yi umra to sai kuma ya fita daga garin maka ko dai ya koma rabit ko kuma ya tafi tandim shi ya kusa tandim din bai wuce kilomita daga harami ba bai wuce kilomita 30 ba kun ga da sauki a akan 180 kusan daga nan zuwa lafiyarki kun ga ai da nisa to dan haka sai tashi ita Aisha sai tana yi amma da can annabi ya sa ta je tandim daga zuwan ta tandim ta dauki wanka tai harami ta fara talbiya na umra ta zo tai tawafi tai sa'i baina safa wal marwa tunda ta samu tsarki a lokacin ta samu tsarki to shikenan sai aka tafi malamai suka ce idan Aisha ta so abu in dai ba sako bane sai annabi ya biye ba sallallahu alaihi wasallam dan haka kun ga za a samu bambanci da waɗanda suke zage annabi fa ya gama duk tawaga za a tashi za a bar maka sai ta ce to amma ni ina da damuwa ya rasulullah me ya damuwa bayan kin yi aikin haji ta ce ai ban yi dawaki kun ga tambayar ta kuma sai haifar da wani ilimi da sauki ga al'ummar musulmi ko ba haka ba da ta yi tambayar sai annabi ya biye mata ya ce to a kai ta tandim ta yi wanka ta shiga harami ta dawo sai ta yi umra aka jira duk tawagan musulman duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna suna jiran Aisha wallahi wannan tafi gabar matar banza Allah ya yi shiru ba a turo Jibril an masa gargaɗi ba cewa ya za ka tsaya jiran Aisha Allah ya yi shiru yanzu kuma sai wani ya buɗe wani ƙazamin bakin shi ya zage ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka yayi mana wannan musibi Allah ka kawar mana da wannan bala'i Aisha Allah ya yarda da ita haka take yi sai ta daina sai ta tafi Jumfa idan ta ga jinjirin wata sai ta kamar yadda na taɓa faɗa babban limaminmu na Abuja Allah ya masa rahama ya ce duk shekara in alhazai suka je shi baya dawowa daga farko zai jira sai an watan Zulhijja ya mutu an shiga sabuwar shekara ɗaya ga al-Muharram to sai ya tafi tandim masallacin Aisha an ka je wajen za ka ga tankame mun masallaci daga zuwan Aisha saboda tsarkinta da ta yi wanka a wajen wurin ya zama tankame mun masallaci ya zama gari ya zama abin nan sai ka je za ka gani ya ce da zarar an ce ɗaya ga watan al-Muharram ko sai ya tafi tandim ya ɗauko harami sai zo ya umra ya ce duk shekara yana buɗe ta ne da umra ya rufe shekara da aikin haji ya buɗe sabuwa da umra sun ga sai wanda Allah ya sa ko ba haka Allah ya masa rahama kuma ilimi ne ya jawo da ba shi da ilimi shi ma zai tsaya ne a gama abubuwan da za a yi kawai a wuce da yawa kuma suna yin haka amma ba sa zuwa su yi me yasa zai bari sai wani wata kaga kenan duk tafiya aikin hajjin da ya yi zai dawo da aikin hajji ɗaya da umra biyu in ya je zai yi umra summa ya tamatta bil umrati ila alhajj faman tamatta'a bil umrati ila alhajj sai ya tamattu ya ji daɗinsa in ya gama sai ya tafi kuma aikin hajji in ya dawo ya fita daga harami
sai ya jira shekarar ta kare sannan kuma shekarar farko sai fara ta da ɗaya ga watan al-muharram to kun ga wannan sai zaɓar Allah ko Allah ya bana ta tare to idan ta ga watan fa iza ra'atil hilal in ta ga watan ahallat bi umrati sai ta dauki harami ta yi talbiya da umra me yasa take yin haka ta ga sab da ka ba a yin umra biyu a wata daya an fahimta mun haɗu da wani na ganshi da kayan gida yana ta ga nace a daga ina yace ai ai naje na ƙara yin wata umran nan nace a da kayan gida ma na ganka duk ka ƙara yin ci alhamdulillah yau kwanan mu takwas umra ta takwas kwana takwas umra takwas to kaga Aisha ma hakura take yi sai Zulhijjan ya fita ko to in ta ga ɗaya ga wata to sai ta zo ta yi kun ga ashe malamin mu yayi koyi da Aisha wa dasani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Umar ibn Abdul Aziz zada yawm Arab Umar ibn Abdul Aziz yayi sammako ranar Arafa min Mina daga Mina فسمعت تكبير عاليا سيد كبر تايوا فبعث الحرس سيد تورا ما سجاد حكما تشيسو دوجي دين هزبا يسيمون في الناس سنا شيلا اتكم متال نسكي تشيوا ايها الناس innaha talbiya ya ku mutane ba kabbara za ku yi ba talbiya za ku yi amma wannan ita ce fahimtar da shi Umar ibn Abdul Aziz ya dauka amma in kun tuna abinda Anas ibn Malik ya faɗa a farkon karatunmu a ranar mai yin talbiya yana yin talbiya sannan kuma mai kabbara yana yin kabbara ba mai musantawa wani haka ne ko? To Umar ibn Abdul Aziz shi ne amirul mu'minin a lokacin kuma Allah ya ba shi ilimi mai yawa yana daga cikin manyan malamai kuma 'yan shekarun da Umar ibn Abdul Aziz ya yi a mulki ya kawo musulunci ci gaba da yawa shi kanshi yana ba da fatawoyi bayan kuma malaman ilimi da yake ba su fatawa suke ba shi fatawa yake ba su fatawa babban malami ne kuma taƙiyi ne abu ɗaya kawai zan faɗa wanda malamai su ma suna da wani abu a ƙarƙashin wannan abu aka ce sai kawai aka zo sai aka je Umar ibn Abdul Aziz da ya zo rasuwa sai faɗa wa matarsa cewa ta fita ta bar shi a ɗaki ya ce fa innani ara khalqan laysu bi insin wala jinn ina ganin wasu irin halitta su ba mutane ba ne kuma ba aljanu ba ne da aka ki fita kowa ya fita ya bari ta ce lam tuɗawini nafsi an akhruja wa atruka amiral mu'minina wahda sai zuciyata ta kasa biye min in fita in bar amirul mu'minin shi kadai a ɗaki ta ce sai na tsaya fa sami'tuhu yaruddu salam sai na je yana mayar da sallama sai na je yana cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya khalilar rahman ya ibrahim bayan ya gama ya ce ya musa bayan ya gama ya ce ya isa bayan ya gama ya ce ya habibar rahman ya muhammad to malamai sun yi maganganu har in kuka duba cikin fathul bari akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga annabi musa yana ɗawaki ga ma abin da ya yi lokacin da yake ɗawaki
malamai sun yi wannan wajen fasara biya amma ɗaya daga ciki shine Allah ya kan bar annabawa su fito da yiwa wannan fitowar ne da suka yi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ce ka anni anzuru ila Musa gashi kamar na ganin annabin Musa ga abin da yake suka ce ai da ya tafi Masjidul Aqsa ai nan ma an ego su ya zo ya musu sallah haka ne ko sannan kuma aka ce ya faɗi cewa yana ganin annabin Musa a kabarinsa yana yin sallah da annabi ya faɗa a hadisai ingantattu to har wasu mutane suka ce wanda ma Allah ya masa kashafi to har zai ga abin da ba dole sai annabawa ba har wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zo wucewa a wajen bada sai na ga wani mutum yana rusowa daga kabari sai kuma ga wani da guduma ya zabga mar ya mai da shi annabi ya ce ka ga wajen ya ce eh ka ga wannan ya ce eh ya ce to abul jahal to kun ga an gama da shi tun ayatun bada amma Allah ya mishi mene ya yi mishi kashe yau mun zama sufaye Allah ya yaye masa ko? To amma wannan fasara tana daga ciki da haka a Umar bin Abdul Aziz sai aka je na mai da sallama ya Ibrahim ya Khalil Allah ya Ibrahim wa alaikum assalam wa rahmatullah ya Kalim Allah ya Musa wa alaikum assalam wa rahmatullah ya Ruh Allah ya Isa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا حبيب الرحمن يا محمد إذا ما تسألت تاجي أنا يهد سنوكم سيتجي مليا باتاش بات أنا جاء إن المتقين في جنات ونها في مقعد صدق عند مليك مقتد تنا أبو إيوا ستسامو ياتي Allah kun ga shi yanda Umar Bulu Abdul Aziz Allah ya dauki ran shi kenan bayan an sa masa guba kuma yasa a nemo wanda ake ganin shi yasa masa aka nemo kuma yace ya yafe masa Allah kun ga wani abin sai wannan fa ba dan sahabbai bane wane shi da sahabbai haka ko wannan kaza ga ai kai bambarwa ko ba haka ba balle kuma a wuce kan sahabban ma a nike su ma da haka da zarar an soki sahabbai to ana so a rusa addini domin annabi su ya danka addini kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar musulunci a kasashe guda uku kasashe irin na wancan zamanin guda uku Makka Madina da Taif anan annabi sallallahu alaihi wasallam